a wannan addu'a sai ka je ka haddace ta akar makalla in ka je kai shafi'i da wutiri sai ka sa gaban ka gabas kai ta yi la ilaha illallah al-azim al-halim la ilaha illallah rabbul arsh al-azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim ko je wani ya kira ne yake cewa malam addu'a nan da ka faɗa ni na ga aikin ta sosai yace na ƙara jaddada mubaya'a ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma na bugon ƙare maka godiya yace wallahi abubuwa sun rikice mun malam yadda ba ka zato har na fara tunanin guduwa ba kasar saboda matsaloli yace wallahi da nayi sallar shafi'i da wutiri na kalli gaba sai dai bacci ya dauke ni ina ta yi la ilaha illallah al-azim al-halim la ilaha illallah rabbul arsh al-azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh yace wallahi malam yanzu matsalan nan an yi solvent din kaso 95 ba zan iya ce maka 100% ba tunda matsala ba ta kawa 100%, amma yanzu na dawo ya zal jalal wal ikram ya ma abocin girma da karamci ya hayyu ya rayayye ya qayyum ya wadatacce wanda ya tsaya da kansa as'aluka aljannata nazo ina maka magiya ka bani aljanna ina maka magiya ka tsare ni wuta shi sa wani sahabi da annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk bukatar da zaka kai ka fara roƙon aljanna da tsarin wuta sai ka faɗi ta duniyar kaka kuskura ka dinga ya Allah mota ce babu Allah gida ne babu a'a fara cewa Allah ba na aljanna sannan ka ƙara mun kuma duniyar ma dai dan fita lafiya annabi alaihi salatu wasallam yace in kana cikin bakin ciki ko damuwa ko bacin rai ko al'amari ya cuɗe maka ko al'amura suka dame ka to ka dinga wannan Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a sai Allah ka maka mafita da kuma addu'a zunnun la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalim daidai karshen nan da kamar uku zuwa 4 zuwa 5 zuwa keto alfijir wannan lokacin da Allah ta'ala yake cewa ina masu roƙo in basu ina masu wato neman gafara musu ina masu bukata in biya musu a wannan lokacin ne ake so ka yawaita addu'a ka yawaita istighfari ka gaya wa Allah bukatu kuma da zaka haddace addu'an nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani sahabi yana yi Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ولو نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد النبي عليه الصلاة والسلام يا جوان صحابي أنا كرنت وانا يجي نارن سيد الله wanda rayuwata take hannunsa ka kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yana amsawa an ce wannan addu'a wani malami lokacin da muke koyon tafsiri a gurin sa yake ce mana idan kana yawan wannan addu'a Allah zai tsare ƴaƴanka maza da mata ba za su shiga wannan barnar ba rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun ka dinga yawan wannan addu'a akan ka da zuriyarka Allah ya tsare ka ya tsare zuriyarka ka a samu masu madugo ko a samu masu luwadi a cikin zuriyarka ya wannan addu'a rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun rabbin surni alal qaumil mufsidina Allah ka taimake ni akan mutane mabarnata kuma Allah ya taimake shi ya masa wahayi cewa ya tattara iyalansa ya bar garin amma banda matarsa guda daya ka kowa ya waiwaya sai ita ce za ta waiwaya sai aka halakar da ita saboda tana goya musu baya